wasalatu wasalamu ala rasulillah nabiyina muhammad bin abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullah. Maimai zan yi akan wani taimako da na bada wanda taimakon ya shiga cikin al'umma da yawa kuma ana ta tambayoyi akan shi. To ban sani ba ko bidiyon ni ne da na je sawa ne kuskure na yanke shi bayanin bai fito yadda ake so ba, a'a ko kuwa bidiyon da ya shiga cikin al'umma an datse shi ne an yanke shi domin akwai masu yin haka wanda suke so su isar da saƙonmu kamar da muke cewa a sharing, sai su kwafin bidiyo din sai su sa shi a Twitter ko su sa shi a WhatsApp ko su sa shi a TikTok. To ban sani ba, amma zan ƙara bayani yanzu. Magana ce ta istimna'i, wasa da gaba. Sai na ba da taimakon ƙwara 3 sai na ce a yi amfani da su. To wannan su ne abubuwan da zan ƙara maimaita muku yanzu. Kuma sannan na ce ba mai istimna'i kaɗai ba, idan kana fama da ƙarancin wato ƙwarin gaba, gaban ka bai da ƙwari, sannan kuma kana samun ƙurajen gaba, sannan kuma kana samun ƙaiƙayin gaba, ba kai kaɗai ba har ke, idan kin yi istimna'i shine wasa da gaba har mutum ya inzali, idan kina samun ƙaiƙayin gaba akai-akai, in kina samun ƙurajen gaba akai-akai, na ce ku yi amfani da waɗannan mayuka guda 3. To amma ya za a haɗa su? Shine na ce za a samo man zaitun. Man zaitun, da Allah a saurara, a isar da saƙon sosai. Man zaitun za a samu cokali 3 babba. Cokali 3 babba na man zaitun za a zuba shi a wata kwalba daban. Na ce sai a samu man kanunfari. Man kanunfari sai a zuba rabin ƙaramin cokali a cikin man zaitun. A ɗibi man kanunfari rabin ƙaramin cokali a zuba a cikin wancan man zaitun, cokali nawa? Cokali 3. Sannan sai mai na 3 na ce sai a samu man na'ana'a, shi ma sai a ɗibi rabin ƙaramin cokali sai a zuba shi a cikin wancan man zaitun da aka hada da man kanunfari, sai a gauraya su. Ina fata an fahimta. Man zaitun cokali 3, man kanunfari rabin ƙaramin cokali, man na'ana'a rabin ƙaramin cokali, su za a hada a yamutsa. Sai ka samu auduga ya ƙarama, in za ka kwanta bacci sai ka ɗan dangwala kaɗan, in kan dangwalo ya isa sai ka yi masajin gabanka gaba ɗaya. So ɗaya ake, sai ya ƙare yadda ka ga sauƙi ya samu, to sai ka ƙara haɗawa. Idan kuma Allah ya sa an samu sauƙi daga wannan shikenan, ke ma haka zaki ki samu auduga sai ki ɗan dangwalo sai ki rika goggogawa a gabanki. Insha Allahu rabbi maganar istimna'i shikenan. In dai kai istimna'i, jijiyoyin da suka sa wannan wato gabanka yake bai da ƙwari, in kai wannan shikenan. Sannan idan ƙuraje ne za su mutu, in ƙaiƙayi ne zai daina. Ina fatar bayanin ya fito yanzu fili. To da Allah sai a yaɗa shi wannan ɗin sosai. Muna fatar Allah ya warkar da mu. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fata alkhairi, ma assalamu.